Motsa jiki dai wani al'amari ne mai matukar muhimmanci, musamman ma a wannan zamani da ake fama da cututtuka iri-iri. Ko ka san cewar akwai hanya mafi sauki da zaka motsa jikinka ba tare da ka sha wahala ba ko ka shiga wani yanayi na daban ba? Kokari kasance tare da mu don jin wannan sirri mai matukar muhimmanci domin samun ingancin rayuwa da lafiyar jiki. Yin tafiya ita ce hanya mafi sauki ta motsa jiki wadda kowa da kowa zai iya yin ta, tsoho da yaro, mace da namiji, kowa da kowa zai iya yin ta cikin sauki. Kuma masana sun binciko cewar yin tafiyan nan na da matukar muhimmanci, musamman ma idan aka yi shi da sauri, kuma akalla aka yi ta sama da minti 30 a kowace rana. Yi kokari ka kasance mai yin tafiya a kullum don samun ingantuwar rayuwa. Daga cikin amfanukan tafiya ga jikin dan adam sun haɗar da: yin tafiya na kyautata aikin zuciya. Idan kana so ka kare kanka daga ciwukan zuciya, yin tafiya na ɗaya daga cikin sirri wanda za ka ɗauka ka dinga yi a kullum don kare zuciyarka da ƙara inganta lafiyarta. Yin tafiya na rage hawan jini. Idan ka kasance mai hawan jini ne, yin tafiya a kullum na sama da minti 30 ɗin nan zai taimaka wajen saukar hawan jinin nan. Idan kuma ka kasance baka da shi, yin tafiyar nan zai taimaka wajen kare jikinka daga wannan hawan jini, haka ma jiki shanyewar ɓarin jiki. Haka nan yin tafiya na ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi na saukar da siga a jikin mutum. Idan ka kasance mai ciwon siga ne ko ma mai lafiya ne, don kare kanka daga ciwon siga, yin tafiya zai taimaka wajen sauƙaƙa yawan siga a jikin mutum, musamman ma bayan cin abin. Yin tafiya na rage ƙiba ko nauyi wanda ba tare da ka sha wahala ba. Kawai kai tafiya da ɗan sauri-sauri, ka je wata ziyara ko ka je wajen aiki ka dawo, ko ka je ko a dawowa ka tau da ƙafa, zai taimaka wajen rage maka ƙiba cikin sauƙi kuma cikin lokaci mai kyau. Yin tafiya yana rage ciwon gaɓoɓi, musamman masu ciwuka na arthritis da sauran cututtuka na gaɓoɓi. Yin tafiya na sauƙaƙa wannan zafi na ciwo da suke ji na gaɓoɓi. Yin tafiya na inganta garkuwar jiki. Kamar yadda muka sani, garkuwar jiki dai ita ce mai kare mu daga ƙwayoyin cututtuka a koda yaushe wanda Ubangiji ya sanya a cikin jikin ɗan adam. Yin tafiya na inganta aikin wannan garkuwar jiki ta hanyar kare ka daga cututtuka. Wasu bincike sun nuna cewar masu yin tafiya sun fi sauƙin kamuwa da cututtuka irin su mura sama da wanda ba sa yi. Yin tafiya na kyautata bacci. Idan kana so ka samu bacci mai nishaɗi, yi tafiya ta sama da minti 30 kafin ka je ka kwanta. Yin tafiya yana inganta baccin nan ta hanyar samar da bacci mai nishaɗi ko mai nauyi. Yi kokari ka kiyaye jikinka, rigakafi dai ya fi magani. Ina alamar subscribe ga tashar Lafiya Jari Channel, samun ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Ina alamar like don har wannan shiri ya burge ka, don ƙarfafa gwiwar Lafiya Jari.